Kawai uwar gida wallahi tilayin ba karamin sanki nake a cikin zuciyata ba. Amma kin san me? A cikin yaran mun na fara yanzu ban ga kuɗi bane. Na da za su dawo. Yaran na tana zuwa. Ai kin san abin da yasa tunda na ci miyar jiya. Miyar ma me? Dogale ko? Wayyo. Wallahi yanzu gara akwai dai. Ai kin san wani kuje ni kare shi a cikin rai na kai. Eh kawai ki wani. Umma, na sana umma. Lafiya kalau fa. Ka ba sabon baban nan. Ina wai? Lafiya dan dana. Wannan shine autan? Allah ya albarka. Allah ya albarka. A dawo daga nan ka zauna. Kuma me kuma? A sa akwai dan wasu magana da za a yi so kar a bar ku kana da ba abun yi. Ina yayan naka? Ya faru. Dawo. Ka zo. Wannan mahaifin naku ka zo ka zauna tiraram da kai ba za ka gaishe da shi ba? A gaishe da kowa ai yara irin wannan dama sai a hankali. Kuma wannan duk. Wannan da mahaifin mu. Dawo daga nan ka zo za ka gaishe shi. A kai ji kuma yaran ta take dawo shi. Ai aka ce ki yaro ai. Ba da ma. Lauri. Lafiya. Shi ne Farukun ko? Shi Allah ma albarka Faruk. Ai, ya tashi ya kira yayin naka daga nan ka ba ranka ne. Da Allah ne sai ai duk rashin fahimta ne amma duka za su san ni uban su ne. Insha Allah kuma zai daidai za su gane ni uban su ne. Kai! Dakata da Allah. Kuma da jiya. Kuma kin kira mu lafiya? Yawwa, na kira ku ne da mun faɗa muku wannan yaran fa ina yake. wannan mahaifinsa ne. Wannan shi kika warada da ba ma nan? Wannan da fuska kamar an matsa lemun sami. Man shiru, Gashi kaman kiran kingeru. man shiru yin za ku mallaka da ya kuma ya isa da shi ma ya isa. Baby. Ki ji baby. Ya da ku yi bari ku bari. To, mun ji. Kuma ina son ku samu daidaito a tsakanin ku yi zumunci. Kun san shi zumunci yana ɗaya da cikin abin da ko ba ka ba uwar gida. Abu na ɗaya kuma ku ji maganar mahaifiyar ni gawa daga nan ya fara ban ci da sabon labarin ku kan aure na ce a gobe zargi da insha Allah. Yanzu kai na alƙawari akwai inda aka dan yi ana kawo min kalwa za ka fara kai da kalwa a wajen da ke kai ne mabiyin babban shi ko babba akwai wajen wani mai shushe na insha Allah ya shushe ne. An ya aka har yanzu yaron nan bai kama ruwan nan ba. Da gaske ba. Wallahi ya ke ka kuma makogoro ya wuce. Baran ta ce Wani gida. Allah ya yi ke wani gida. Ai baban nan yana da kirki yayi. ya ce sai ruwan bai. Akwai shi da labari kan. Ha ba kin ga hiran da yaban ku. Gaskiya yana da mutunci gaskiya. Kin sa miji. Ai ba ruwansa. Ba ruwansa. Daga nan yanzu kuma shi ke Allah. Kuma zai kuma zai da yayi. Malam, ya na ga ranka ya dan ɓace fa, ya faru masa. Ina ga ya tuna wani kaka. Ina ga ina wani tunani. Me ya same ka kakan naka me ya same shi? Ya ba mu labarin abin da wani nake kaka. ji. Cuta ce da in daga ta sai ta dawo. To mu ga mu koma. Ba goma. Mu ga mu koma. Shiru dai za ka yi kaji ba ka kai komai. Dakata da